Assalamu alaikum ya 'yan uwa masu saurare. Za ku saurari waka daga bakin Aminu Rayuwa da ke Bindawa. Wanda ya ɗauki nauyin wannan waka shine Hafiz Garba yayan amarya. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka 09031776855 ko kuma 08071353707. A sha sauraro lafiya. Ga amarya ga ango ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta yau sun yi aure sun morewa. Allah ya samu mu dace. Amin ya gwani Allah mai girma. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Bismillah gwani sarki Ubangijin da shi ya dare rana. Dinka salatin ka ga shugaban halitta na ga Amina. Kara mini ilhama wa ga Amina Arwai ni na zana. Ga amarya ga ango Nadima Sanusi fa yau sai murna. Aure fa akwai daɗi ba dai kamar ka so a so ka gwani na. Allah ya samu mu dace. Amin ya gwani Allah mai girma. Ga amarya ga ango Ni Amina Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Ka sani fa Sanusi a yau kai ne ango Nadima mata. Nadima ta zamta ka Sanusi yau kai ne angonta. Sanusi ka gode wa Allah tun da dai yau ka tuta. Shawara zan baka Sanusi tun da dai kai ne angonta. Amana ce a gare ka Sanusi kar ka sake ka kibinta. A ƙarshe ina muku fatan alkhairi ango da amarya. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Nadima da angonta Sanusi kun ga suna san juna. Ka tsaya tsaf kai yi tunani yau Nadima kai ta nuna. Yau Nadima ta zamta ka Sanusi sai ka rike ta amana. Samari na duniya yau dai Sanusi fa kai ta nuna. Ango da amarya Sanusi Nadima ina muku murna. In ji mawaƙi kenan Aminu Arwai ɗan Bindawa. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Gawara zan baki Nadima ta Sanusi in ki isa ɗaki. Sanusi ne an gwanki kai Sanusi fa ka zamzaki. Idan za ku yi kalma tsakanin ku to kar ku yi saki. Fara zaki kullum gare shi Nadima kin zarce ki. Idan har ya dawo gida daga ofis ki yo doki. Karfi jakarsa aje masa ɗakin saki ba sa abinci. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Da safe idan an tashi barci Nadima sai ki riga shi. Ki ɗauko wanka ki a roƙe Nadima kar ki ji gashi. In an gama wannan kwalliya ke Nadima jiki ya gamshi. Sai ki samu guri bakin gado nasa zauna ɗan tada shi. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. In kun gama naku breakfast din Nadima ɗauko jika. Durkusawa zaki amarya gabansa ki bashi fitaka. A kalma har in zaki to Nadima yo zazzaka. Magana ki tsaya tsafki masaran gwada karki shasheka. In ya tafi bishi a baya kina baibai karki kuka. In ya tafi ai zai dawo shi ma ke zai yi tunawa. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Zaman aure fa Nadima ki sani sai kin daurewa. Ke Nadima ki yi tunani zaman aure ba gajiyawa. A 'yan mata dai yanzu ke Nadima kin wuce kowa. Ki kame kanki gidan mijinki Nadima ba warewa. Addu'a ce za mu taya buke da shi ango da amarya. Ga amarya ga ango Ni Aminu Arwai zan wakewa. Nadima da angonta Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Abokai na wani Bindawa duka sun zai miki murna. An babbulat ma na ciki bakaniken babur ne nawa. Sani da noma na ciki dole ne in yo sanyawa.
babban yaro na sanin masa ɗan bindawa. Abu Sundu na gaishe da Abu Sundu bindawa. Na sanya aboki na Abubakar na gaba yana bindawa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Iyayen amarya na ciki dole ne in yo gaidawa. Malam Garba mai ke masu ban amarya ban rainawa. Hadiza dole na sanya uwa amarya ban rainawa. Baban magaji na Katsina har Bishir ma ban warewa. Baba Ibrahim ma har Aliyu da Umar nawa. A ƙarshe Baba Ibrahim kai ma ban warewa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Gwagwabin ta bindawa mai kyau masu a yau dole in gaidawa. Na gaishe da gwagwa Asiya ita ma dan baraina ba. Inna Halima tana nan Rukayya ma baraina ba. Kawayen amarya sun shiga dukkan su ba zan ware ba. Fati Salisu na ciki sai Wasila Rabu babba. Jamila Abdullahi sannan su mai ya kumatawa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Binta Zubairu tana nan Aisha yar bindawa ma. Zainab Gimbiye na nan Shamsiya Kano na sawa. Zainab Gimbiye ne yayar amarya barainawa. Baiti naki daban yake dole ne in yi gaidawa. Fati Oji tana nan na ganta tana cashewa. Barayin tsohon bindawa Fati mana zitawa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Kuɗi da Kano na sanya Zainab ya haya gaidawa. Sa'adatu Adata na nan Aisha Ofisa gaidawa. Aisha Ismail na nan Aina Uba zan warewa. Farida Rabu'u na nan Aisha Ustaz gaidawa. Rabu ta balla tana nan Farida dansi na dansewa. Fauziya injiniya ma sai Halimatu Sani na sawa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Sadiya awwal na nan sai Sa'adatu Kadotawa. Sa'adatu magaji yaro Sa'adiya barenawa. Fati anta tana nan Ummi Dahiru yar baba. Nana Sa'adiya ma sai Fati Lawal yar baiwa. Halima Suraja tana nan Ummi ma na gaitawa. Yayan amarya zani sa su dukan su ba zan ware ba. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Hafizu Garba yana nan yaya ga amarya babba. Abu Santa na sawa Santa ma barainawa. Kamala Garba yana nan Kamala bindawa dan baba. Abu Santa na sawa Abu Santa baraina ba. Idris Garba Idris na bindawa ma baraina ba. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Kannan amarya ga su na kamar haka yanzu zan ɗan zaɓa. Nana Suleiman na nan sai Jamila Sabitu tawa. Hafsat Salisu na nan Aisha ma ban raina ba. Hindatu Bebi na nan sai Fadila Tahir tawa. Gabar da Hamida na nan Najib har Hajara Hafsat ma. Wai ina an Bebi Usman Umar ma na gaidawa. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa. Nadima da angonta. Yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Gabar Garba ma na sanya Kabar Garba yana binda. Mubarak Garba yana nan Umba mutumin bindawa. Baban gida Umar na nan har Umar ban warewa. Babbar yarinya ita momi aina uba zan ware ba. A ƙarshe Khalid na nan dagada uba zan ware ba.
Yusuf dole na sanya Yusuf ma ban raina ba, Mansur ma na sanya Mansur Katsina na gaida ka. Zizi dole na sanya Zizi dan ban raina ba, alhamdulillah rabba min nan ne ni zan huta. Sai wata rana dangi Katsinawa ne ban kwana, a ƙarshe ina ta tsaya ku farin ciki ango da amarya. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa, Nadima da angonta. yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai girma. Ga amarya ga ango, Ni Aminu Aruwai zan wakewa, Nadima da angonta. yau sun yi aure sun morewa. Allah ya sa alkhairi. Amin ya gwani Allah mai